Samun ƙayatattun shirye-shiryenmu idan na subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Bana an yi shiniki mala, a radu Allah an yi shiniki wallahi bana sai dai a gani a hajji wallahi. Jodo a hajji alaji. A zuwa bakin Ka'aba wallahi shafa ta zan gai kawai wallahi. Yamma yayi na fito in huta lokacin rana yayi sanyi kamar ruwa a buta. Za jodo. Ya ke ciki ne? Ya garin ne? Wai ka san da ce na je can wajen da kake sai da dabbobi na ga babu komai, ba bunsuru, ba taure, ba akuya, ba rago, ba saniya. Ya aka yi jodo ko dai an da kiwo ta raka ce bana. Ranar Allah baka sani ba. A cikin minti 10 na sai da shanu guda 4,500 wallahi. A cikin minti 10 Barai kuwa. sai da shanu guda 4,500 a cikin minti 10. Barai kuwa. A wannan garken a nan ka zube shanaye guda 4,10. Wato ka san wani abu ne jodo? Bana saboda tsada da dabbobi suka yi. Wai sa ne sa sai da aka ɗauko sa guda 4 dusa ɗaya naira 800 guda 4 a gof aka zuba su. A buɗin gof aka zuba su dabbobin nan gaba ɗaya. Abun ka gane ya jima yana kona rai saboda ni abun ne ka isa. Waye kai billahi lazi sai ka fahimta cewa dan ƙauye da dan birni da Allah wallahi. Your YK on the beat. Wallahi idan muna fada ba a raba mu. A radu Allah ba a raba mu da muna yi ma kai da kawai. Au baka abuwa to mu dama a can kasar mu idan ana rigima ba a rabawa sai dai ma mu afka dan haka a afka musu.